zuciya kin haska samin ki nake yin buri. Muradin raina kai ne na sa cikin karfi na, cikin zuciya ka haska samun ka nake yin buri. Kisan soyayya mun illa kamar da bukun bulala, kuma duk sanadin aike ce shi mun babban kamu na ji tamkar amin sammu ya saka na so na kurunce. Kin ba na zama na lasa raina ne na jamsa na soyayyar ki daban ce, da ke na binta na zona ki yarda da ni mai sona, da ce na yi soyayya na samu farar alkhairi. Soyayya in ba kai ba ni ba zan so kowa ba, alakar so mun kullo hanta da jini maka zamto, akan so ba a rinto kamar wasan yin kwallo. Mai suna kai nai zaɓe ka ja na kala zambe, mu bar wasu sai ta kilo ni ban iya ma jayayya, kai ne na rika soyayya ka yarda da ni mai suna ni zanar rufe ma sirri. Ce na yi zaɓi kan soyayya kuma na yi nuni, na kamu da soyayyar kya zuci kike zamani, ko na kwanta bacci ba na iya daina tunani, mafarki na kullum shine na zane miki tsami, kina nan dai matsayin kyare bai canjin launi, waza ya raba ni da ke ni ban gan shi ba kowa ne kina sashen kalbi na kina yi kira annuri. Kulawa zan yi da kai ta makar wani ɗan jariri, abin fari na kai ɗaya ne kai min so tare, bana so in yi rashin karai na kai tasiri, mai zai sa in yi fishi na mallake mai kyan tsari, kai ne karfe mini sirri na samu dukan alkhairi, yau farin ciki na kai ne na samu cikar duka buri. Muradin raina ke ce na sa cikin kalbina, cikin zuciya kin haska samin ki nake yin buri. Muradin raina kai ne na sa cikin karfi na, cikin zuciya ka haska samun ka nake yin